Diyaya. Sorry. Da gaskiya dakta gari ya cuta. Amma ne ban gane gari ya cuta ne baro. Wai sallah na zagaye garin da tsib na tafi kallon mata amma ka ga gaba ɗaya na ba sa wankan sallah. Na faɗa ma jiya fa da na je sallan idi kallon mata na je zuwa amma sai na ga maimaici suke sa. Kuna goyon mamaki idan kuka yi magana. Wannan ma ni je yana magana wai ba a yanka ba. Kai ai bana layyar kaji aka yi. Kaga can malam Audu mai dawakai daukin sa ko ya yanka wani mara lafiya ya ci uwar ko ya yi farfesan. Ina da lafiya. Wani irin doki kuma ana zaune kala kai dan so. Mutuwa ya gade yi. Kaga mu da za mu sami yan karnuka na can wajen kulantan ma da za su dan gifta hanyar layya da su. Kuma fa shekaran jiya Ga wata. kuma fa wallahi za ta yi. Wallahi faɗa ma ɓata baki. Hakan ta ja? Jar fata ba wai. Baran fa bari kaina ya kulle ba. Diyaya. Sorry. Yan mata salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah idan ba za ki damu ba ko zan iya sanin sunan malamar? Ina ruwan mamule. Kai dallacen masana. Na rantse da girman Allah ba zan matsa ba. Don lalle ana burowa ya ce bayan jin gani ake yi ne. Idan kika kin ban nan wallahi kin ban number wayar. Ke Me yake faruwa ne ya kai? tambaye ta dai za ta mun rashin kunya. Bayar Allah ya kai. Kalli wannan ka zamun mutum. Ba a gaya wa ɗan yau. Wani zai zo ya kare ya ce iya so. To ban isa soyayya da ke bane? Aka tara nawa aka tara ma. Motocin awanka nawa. Gidajen manka guda nawa aka ce da. Ai da za ka tsare na hanyar. Ka ce wai kana so. Jibi ta takalmin kafar. Maza ka ba wuri na wuce. Dakta, na rantse da Allah sai na dau alwashi sai na sai da gonan gado sai na je na sai da gonan gado na aure yarinyar nan sai na mai da ita bazaura wallahi sakin ta zan yi tana kwana biya gida Ka dai ya hakuri. Ni a shawarce in dai zaka dauka ni a shawara ta. Wannan yarinyar ba ajin ka ba ta fi karfin yarinyar nan. Magana ta domin Allah babu ƙarya a magana ta ka duba da yayin da kake. Amma ka duba wannan yarinya ka ce ita kake so. Ni a shawara in dai har zaka dauka kai hakuri. Kai hakuri. wai wallahi gaskiya kake faɗa min. Amma ni in baka dauka ba ma ni dai gaskiya ce na gaya maka dan haka kaga tafiya ta. Wai wannan kalar ta da man kowa dangi yayi sai da roƙon Allah za a yi mana hadin gida to